alhamdulillahi ƴaƴan uwa masu imani, saƙonmu na wannan mako wani mun bayyana mana sunna wannan huduwa mai albarka ya kuma al'umma musulmi kira muke gare ku a ƙara tsina tsoron Allah a wannan na wata na Ramadana da za yi zaki dantse wajen yin ibada ya ku masu kuɗi mawadata ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba ku dukiya da ku taimaki al'ummarsa ku tafi addini da al'umma baki daya. Akwai mabukata a bayan ƙasa suna cikin hannun haƙula'i, suna buƙatar gudunmuwarku ya ku masallata ku tsoron Allah. Akwai mabukata a cikin maƙotanku ƴan uwa na kusa da nesa suna buƙatar tallafinku. Wani ya kawo azumi bai da abin da zai ci, wani ya kawo azumi bai da abin da zai sha. Kai Allah ya baka ka tsoron Allah, ka taimaka wa wannan bayan Allah, ka bincika ka gani a kusa da kai waye mabukaci. Kan baka da ilimin abin tambayi maƙotanka, tambayi matayenka su baka labari cewar gida kaza ana buƙata kaza. Ku taimaka wa wannan bayan Allah. Allah ya sa ku da wadata don izabta da bawa ci a gare ku. Wallahi Allah yana kallon ku kuma kowannen mu zai je gaban Allah zai Allah bayani. Amfanin dukiya shine yin aiki da ta wajen gina addinin Allah, aiki da ta wajen taimakawa bayan Allah. Al'ummar musulmi su amfana su yi da nimar Allah ya baka, domin arzikin da ya baka jaraba ka yi. Wannan wata Ramadana ina ƙasa taimakawa marayu, mutum ba masa ya mutu ba mai masa ɗinkin sallah, kai Allah baka hali tambayi unguwarka wani maraya ne wani kaza in yi masa ɗinkinsa. Amma kai da kake da ƴaƴanka ka masa ɗinki kala 3 ko kala 4, amma maraya na zaune da kwaya ɗaya an hau iri babu da zai ci kayan karama kayan abu da aka ce da ƴaƴanka da mutanen gidanka amma ga marasa ɗan mutane. Baya ga wannan ya kuma wadata kada a ke ɓoye kayayyakin amfani. Da yawa daga cikin mutanen ƴan kasuwa suna ƙin Allah wajen ɓoye kayayyakin amfanin jama'a saboda Ramadan ya zo. Abin da yake da noma na amfanin gonar jama'a an ɓoye, irin su kankara, irin su lemo, irin su ayaba, irin su gwanda an mai su abin wahala. Sukari ga shi nan shinkafa taliya ta abin wahala. Kuna gani a cikin wahala ko da ku taimaka jama'a ku taimaka masa ba me abin da Allah ya muku. Ji tsoron Allah ku bayan Allah, wannan rana ce mai albarka a gare ku, wata ne mai daraja a gare ku. Ba a maki ba da kada azumin nan ba. Nawa ne bara sun yi azumin ko bar so ba suna san so aka Allah ta mutu. Nawa ne ba za ka azumin su a bana amma bana Allah ka rayuwa su kafin azumin kare. Ba wani kawai kace masa ba tafiya kafin azumin kare. Ya kuma ba wannan mun bayyana su da kuma wata mai ina kai ka kawo su duniya baki daya. Ku tsoron Allah, ku koma ga Allah, ku dogara ga Allah, ku bauta Allah. Juma'a ce mai albarka a watan Ramadana. Sai ku ce da muhimmanci ku yan uwa masu imani. Ubangiji Allah ya sauke mu ba mu lafiya zama lafiya, ba ta yau gama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.